Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. May the peace, mercy and blessings of Allah be upon you. Amincin Allah da rahmarsa da albarkarsa su tabbata a gare ka. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. May the peace, mercy and blessings of Allah be upon you too. Kai ma amincin Allah da rahamarsa da albarkarsa su tabbata a gare ka. Kaifa haluka ya akhi? My brother, how are you? Ɗan uwana, yaya kake? Man anta? Who are you? Kai waye? أنا مهندس جديد اسمي إسحاق موسى الهيري. أنا من الولايات المتحدة. I am a new engineer. My name is Ishaq Musa Alheri. I am from USA. Ni sabon injiniya ne. Sunana Ishaq Musa Alheri. Ni daga Amurka nake. Ahlan wa sahlan wa marhaban bika ya akhi. Ana masrurun bi liqa'ika. Ana zamiluka. Ismi Misbah bin Raba. I'm in Washington. Anta ya Ishaq Musa Alheri? You are highly welcome, my brother. I'm glad to meet you. I am your colleague. My name is Misbahu Rabiu. Are you from Washington? Barka da zuwa ya ɗan uwana. Na yi farin cikin haɗuwa da kai. Ni abokin aikinka ne. Sunana Misbahu Rabiu. Shin daga Washington kake ya Ishaq Musa Alheri? لا أنا لست من واشنطن. إني من نيويورك. No, I am not from Washington. I am from New York. A'a, ba daga Washington nake ba. Ni daga New York nake. A Muslimun abuka ya Ishaq Musa Alheri? Ishaq Musa Alheri, is your father a Muslim? Shin mahaifinka musulmi ne ya Ishaq Musa Alheri? لا هو ليس بمسلم. No, he is not a Muslim. A'a, shi ba musulmi ba ne. Wa ummuka a muslimatun hiya? And your mother, is she a Muslimat? Shin ita ma mahaifiyarka musulma ce? لا هي ليست بمسلمة. No, she is not a Muslimat. A'a, ita ba musulma ba ce. Alaka abna ya Ishaq Musa Alheri? Ishaq Musa Alheri, do you have sons? Shin kana da ‘ya'ya maza ya Ishaq Musa Alheri? نعم لي 6 أبناء. Yes, I have 6 sons. ina da ‘ya'ya maza guda 6. Atullabun hum? Are they students? Shin su ɗalibai ne? لا هم ليسوا بطلاب. إن بعضهم تجار وبعضهم مهندسون. No, they are not students. Some of them are businessmen and some are engineers. A'a, su ba ɗalibai ba ne. Wasu daga cikinsu 'yan kasuwa ne, wasu kuma injiniyoyi ne. Alaka banatun? Do you have daughters? Shin kana da ‘ya'ya mata? Naam, li kamsu banat. Yes, I have 5 daughters. Ina da ‘ya'ya mata guda 5. A mutazawwijatun hunna? Are they married? Shin sun yi aure ne? لا هن لسن بمتزوجات. إنهن صغار. بعضهن في المدرسة الابتدائية وبعضهن في المدرسة المتوسطة. No, they are not married. They are young. Some of them are in elementary school and some are in middle school. A'a, ba su yi aure ba. Su yara ne. Wasu daga cikinsu suna makarantar firamare, wasu kuma suna makarantar sakandare. Alaka ikhwatun? Do you have brothers? Shin kana da ‘yan uwa maza? لا ليس لي إخوة. إن لي 3 أخوات.
No, I have no brothers. I have 3 sisters. A'a, ba ni da 'yan uwa maza. Ina da 'yan uwa mata guda 3. A muslimatun hunna? Are they Muslims? Shin su musulmai ne? Na'am, hunna muslimatun, walhamdulillah. Yes, they are Muslims. Praise be to Allah. Su musulmai ne. Godiya ta tabbata ga Allah. Masha Allah. Ma salam.